Dakta Amina muke yi wa murna. Kyau na halinki ake ta amfana. Efesileni Dakta Hafsatu Goggo Ilahu ya goyi bayanki. Yar gwamna na kanan mu Ganduje Anta Amina ki amshi sunanki. Yau Comrade ne Bello Dalhatu yace ne ta yaba wa halinki. To Dakta Amina Allah ya yi ladabi da darajarki ta nuna. Gaba daya rayuwar ki cikin addini kin ka amfana. Ga 'ya'ya ga iyali fagen ilimi sai an yi san barka. Mutunci ga karamci mu'amala aishi da halinki. Zumunci ga kawai ce Dakta Amina ki amshi sunanki. Ba mai miki gardama yau abun alkhairi ya bu bayanki. Ya gungwaggwaje ga miji mai tsara tuni hayya warki. Hakurin ki rike Amina siki ki a gobe su nemi kayanki. Ya gungwaggwa Hafsa Amina ki tashi mu goyi bayanki. To Anta Amina gagar kuwa yau kin ji kiɗanki na doka. Manar da nake mutanen Kano sun gamsu da gwaggwamamanmu. Bara na tsaya kalau albasa zan sa kafin na yau tuya. To Abdullahi Ganduje zana ya bago munan muna shirya. Uba bago abu zakin mu in ka fito sai aure ya juya. Birnin mu Kano muna godiya har kauye tun da karaya. Uba baga Amina baitin ka ne kai da mai halin kunya. Mu girmama malamai da sarakai in ka kira mu mun juya. Kada mu ne Islamu Ganduje ka bar su da yin abun kunya. Allah ya taya ka je ayyukan alkhairi tun da kai niyya. Sabaitin gogo farar uwa ke mati lazuma gaishe ki. Mama ga Amina ta so zuma ki taho da dubu a bayanki. Mama ga mutan Kano gogo Nasiru ne ke wake halinki. Mata gwamna mama ga Dakta na yaba arziki naki. Allah ya tsare ki gogon mu mai suka ya gama ya dai barki. Ga mai digiri bakwai diploma har tara aiko sai gogo. Bara'un fara baitin ki Dakta Amina mutuniyar kirki. Maman Walid Abdullahi ne babbar ajiya ga 'ya'yanki. Maman Jawad fito inda dukkin kai a yaba da halinki. Maman Abdulrahman mai farar aliya kin amshi sunanki. Mata gwa gidata Suleiman Abdulwahab a gaishe ki. Mutum mai kwarjini da kamala a gashi uba ga 'ya'yanki. Kuma yamdi kanabda kowa na yabe shi ya gane jan zaki. To Dakta Amina je tun da lekin girbe irin kikin shuga. Mai satifiket da dama ki je makiyanki da gaske sun koka. Yau gwamna Dakta Kwanzalta yau nisan tafiyar ki ya kai ki. Ya Hafsatu gwaggwaje lalta mun bar maganar a hannunki. Ki kaga Muhammadu Gauya mana son ba a gudun a zogonki. Garki ta biki igiwa kike sha kirari ruwan ciki na son ba a kwarfoki. To Anta Amina nisan dare bai saki tsaya da neman ki. Ije yar gwamna Aminan mu da kin tara hali abun dauka. Sha sara sassaka ga wuji ko makiya sun ganki sun taka. Kin zama tuwon kasa ga magauta masu tabarki sun koka. Ilahu ya baki baiwarki wa kuma za ya hana mu zo gunki. Kiɗa haƙurin kikin gaji gwaggo ɗabi'ar kai ta biki. Sharin waƙiya ta'ala ya kare mi ta ganin nagartarki. Kina da mutan kwarai da tafoziya SA a bayanki. DG Saka Dakta Sabi ishi ma bai gudar gunki. Da ƙauran mata Dakta Isa ma ya goyi bayanki. Da Dakta Mariya ta mu yar bunkura tana a bayanki. Ya mudi kwanzuma a furo ta gashin sima yana gunki. Furo Yusuf Muhammad
sabon rufi ya zama adon ɗaki. Kuma ya da magani idan na faɗa kun gane dan kirki. Akwai Ibrahim dan Islido ɗarku ya ba da halin shi. Yamni Kalauda Adala muna fahari da sunan shi. Da Dr. Junaidu Gamjin da Sarawa ya bisa shi ganyen shi. A masoyan naki daktan mu mun ga sadauki mai kamar zaki. Ma'ana dai Dr. Sabitu kowa yayi yaban shi dan kirki. Mun gama bincike mun ga iya zanyawa yana gunki. To anta Amina gode wa Allah ya miki al'ummar kirki. Kina da malama Lakta Zara'u a cikin masoyanki. Dakarin zidu ya ba ta canzawa ta yarda ta biki. Da uwan kayan mahatta da Fatima Dalamu gai da yan kirki. Kaifi da ya san da duzan kira ta ana shaidar ta biki. Akwai kuma anti Maryam ta tare da gogwa tana fa ƙaunarki. To Dakta Amina na sa da anti iya a cikin masoyanki. Akwai kuma anti A'i ta ɗakin gogwa cikin masoyanki. Fagen hidima akwai wanda kan mu kira su kika yabo nasu. Akwai malam Talhatu shi ya biya umma da halinki. Kwata miliyan ya bayar idan na faɗa in nuna halinki. Inda Dakta Maryam kin ga masu basira ne a bayanki. Kin zama uwar da ko an yi suka ba ta bisa shi haskenki. Ki da haƙuri irin gogo kar mu ga ranar yin fushi naki. Ke Dakta ce a fannin ɗabi'u dole a ganki an barki. To kin ji kiɗan da na Bello Dalhatu shi ya ce na gaishe ki. Masoya naki zan gaida su sun girmama matsayi naki. ES firamare yarki a bodu dole na gaida dan kirki. Daga tati Jani Hussein bayan Musa wa dukan kalamanki. To Dakta Amina zauna ki miƙe kafa Nasir na gaishe ki. A masoyan ma akwai Dakta Amina sanyawa mazan kirki. Kwamishina Health lafiya ta samu mu gaida jan zaki. Akwai yan wadi drugs management agency dunaki. Idan na kira na ce Alhaji Isham an gane jan zaki. Da baitin Dakta Umar Yahuza zan yi na gane jan waka. Hajiya Halima yan dallata soke kika kore yan iska. Kina kauna ga Dakta Amina hakika ba mu yin shakka. Yan dallar rike amanar awin kirki muka ganki kin shuka. Mu Dakta Amina ce ta mu ko barci muka yi shi ma farka. Inda tafiyar gidan gugu ce tilas mu fito a shawaka. Dakta Amina dogon azanci ya daɗe sai ta halinki. Kuma ga darajar ki ta bi ki Dakta a baki maza wa 'ya'yanki. Maman Abdullahi fatan mu dai Allah ya wadata hannunki. Mama gun Alhassan Jawwal kyautar Allah ga 'ya'yanki. Dan baiwa ko a dangi ana kallon shi ake tunatoki. Kuma ga ki da kyauta wanda duk ya musa makinki ne Dakta. Ko mota ko gida wanda doki ka bana Amina na gode. Dan na san kin fi karfin su ko da yau kika ce a kawo ni. Yar gwamna yar gidan gogo na san kin yi riko da addini. Mulki Allah yake ba da shi daga inda ya so gwanin mulki. Kuma wanda ya so yake ba mu al'amarin shi mu daina mamaki. Dakta Abdu Ganduje kyan halinki ya harbu sunanki. Yar Hafsatu ko su so ko su kiki ta'ala rabbu ya baki. Mata da mazan Kano sun fada yau Hafsatu gwaggwace ta mu. Mata na Kano kirari nake muku zane ba wa halinku. Kawai ci ga mutunci zumunci tarbiyyar ku ta bi ku.
kullum a cikin suturta da girmama manya dole gaishe ku gajin kai tausayi kai kana wanda ba ku amsa sunanku ga tausayin na kasa duk irin halinsa amina ne naku kuma ba ku da hassada ga irinsa amina ta goma shi naku na faɗa muku gwaggwana gaida ku mai share dukan fushi naku mata gun abdu gandu gwamnan nan da Kano abin dauka sha da fili amina kirari zaki sha daga ta fagen kyauta ibada zumunci ko magiyanki sun shaida ga tausai haƙuri ga wadatar zuciyar rana dai ida garin rashin marayu uwar kowa ke zamu ba fada ba ta kyauta ki yada mutunci na ki halinki mun shaida to daga ta amina yar gwamnatin zama kuta kwalƙoron shaida daga sakon bello dalahati shi ya faɗa in kai shi na ida ya gyara zaman ki ko yan uwa sai sun gajiya ko sun barki